alaba wudiya zan wida su mu kashe ko mu bari ya dai akashe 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 koko abari akashe in kana da kudi ka kashe akashe in ko baka kudi ka bari abin da ba dole ba Allah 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 kai na roka Allah ba ne kudi da yawa tulu tulu Allah ba ne gida go wanda ban tsareya Allah ban billion go mai je dadin duniya shiksi soko je dadin duniya ga maji premier Mohammed Algumare Kofeto kofeto en uwa moko zoko gani Nadia Massa kozoko gani ga ajime yazo abun agani ga Maryama tawa abun agani ga Zara utai abun agani ga Babele tai abun agani ga Enshu tai abun agani Kofeto kofeto kowa ya fito kofeto mu gani sakam sakam kofeto mu gani kowa ya gani kofeto kofeto sakam sakam kofeto Sharif namu na albarka.